Muna so mu tabbatarwa da al'umma ba yaran wasu bane mu, ba kuma ɗaukar kuɗi ake bamu mu je gidan rediyo don mu kare wannan kimar inda muka ce mun gamsu da shi ba. Kuma a jihar Kano akwai raba gaddama yana nan zai fito a jihar Kano, babu gudu ba ja da baya, kuma takara ta ɗan cikin birni ce, ɗan usul ɗin birni. Akwai raba gaddama yana nan a jihar Kano zai fito takarar gwamna, babu gudu ba ja da baya. Ya fito ya baje hajarsa. Alhaji, jihar Kano ce, jihar kowa ce a jihar Kano. Gwamna duk layin da yake da wanda ya tsayar da wanda ya ce shi zami, mu ita ce matsayarmu kuma akai muke. Amma akasin haka masu bugo waya ko masu zuwa suna yin ƙananan maganganu, to muna so mu tabbatar muku mu ba yaran wasu bane, mu ƴan gwagwarmaya ne, ƴan siyasa. Shi isa duk da a baya mutane suna ikirari suna cewa wai mun zo mun ce wai muna wani layi, wai mun dauko wani raba gaddama. Mun faɗa raba gaddama a jihar Kano ba ɗan jihar Kano bane shi, kuma in mun ce raba gaddama laifi ne a jihar Kano ba laifi bane. Alhaji, wa za ya ja da kai kai raba gardama, mai ja da kai za ya fada rigima, ka ubansu ne kai tamkar gudan